Abba Mustapha yake hawa Pathfinder ne sunan shi. To me amfanin da suka saba motar Pathfinder? Pathfinder shine abinda za a fita a nema. Shi sa ana shiga daji ne da ita. Ana shiga daji. Saboda aje a nema. So pathfinding means finding, nema, pathfinding. And the R now, in kai pathfinding, me kamata kai da R din shine sai kai research. Sai ka nemo ai kafin sai kai research akan abu. Haka ne. When you pathfind, then you research. Yawa dauka kake ko? So in kai research, sai mene? Sai oko? To O stands for organize. Saboda when you pathfind in ka nema, in kai research, sai ka organizing din shi. Organization. Haka ne? So in ka organizing, sai me then alphabet din? D. D stands for what? Developed. Because when you pathfind and you research and you organize, then dole ka developing din shi zaka ke developing script. Ice script ana developing din shi. Kuma duk sai an yi wa'ancan abubuwan Kafin har ka zo wannan gurin. So when you developed, say me next abu. To you then in ka developing ka pathfind ka me sai ka unify. Unifying shine ba gashi dukan muna nan ba. To ba an unifying din mu bane, kai ba gafa bane, ni ba camera guy bane, kai ba producer bane, kai ba waye bane. To ba gashi yanzu duk ba gashi an unifying din mu mun zama daya ba. To in ba unifying din mu ba ya ake cin kwallo. Ba zai yi. Ya za ka yi film din har driver har waye mai abinci. You unify us. When you develop, then you unify it. In ka unifying sai me? You creativity, because after doing all these things, then you have to create din shi ne muka zo nan ba an je neman location. You are creating the location for the shoot and for the scene we are going to do. So if you don't have to create and you don't have the creativity, then you will not move, then you are not a producer. Same E. Ka gama, yes now. Ka gama gajan cewa almajiri school ka gama abin nan. If you don't have the education, you cannot plan all these things. Sai da ilimi ko sallah, sai da ilimi addini, sai da ilimi komai da zaka yi sai da ilimi. And you have to be educated to find these qualities that you can start. Saboda zaka kawo mahaukaci, zaka kawo gara, zaka kawo jaki, zaka kawo wani. So dole sai kana da lissafi yadda zaka controlling kowa. Sai me? Shi ya wasu a ƙarshe. Duk wannan qualities da kake da shi. So, resources. An zo gurin da nake so. An zo gurin da nake so wani. Bari a gama resources. Resources means capital, means money, means things that you have to put in place and pay and do their production. That is the resource. That's the reason why I said you should do the master class. Amma problem din shine za a kibiya. Wallahi za a kibiya. Kuma ana rena mu za mu ana tare. Amma wallahi na rantsa ana tare da irin ana tare shi za ga ana rena mutane. Ni zan kasan in ba ka ba a ce sai master class. Haba. Billahi la ilaha illa huwa za mu biya. Babba wallahi ko kuma